Rayuwannan gaba ɗaya barkwanci ne. Rayuwannan gaba ɗaya barkwanci ne. Idan har budurwanka za ta iya satan ansa, idan har bebinka za ta iya satan ansa a cikin ajin jarabawa, da invigilators guda 5, sojoji guda 7, cc camera guda 10, dan uwa kai waye ne? Na ce kai waye ne? Na yi nan. Dan uwa, da zaran man da ke cikin janaretonka ya ƙare, mutane za su yi ƙoƙarin cire cajinsu da wayansu. Saboda haka ka yi amfani da lissafinka. Na yi nan. Ka tsane ni saboda abun da wani ya faɗa maka a kaina? Baka da hankali, kana bukatar ruƙiya saboda kwakwalwanka yana amfani da china batir.